Fatul Mahdiya sa'an nan ya ba mai mata da yawa a musulunci abu ne sananne wanda yake a cikin al'umman da ya wuce duka ana yaba musu wa amma fi sharhi fa sunnatun ma'sura amma a cikin shari'a addini sunna ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake an karbo ruwayoyi da yawa daga gare shi da ya kwadaitar a yi aure wa kal qala ibnu abbasi Abdullahi ibn Abbas hakika ya fada yace afdalu hadhihi al-ummati aksaruha an-nisaa mafi ficin wannan al'umma shine wanda yafi su mata da yawa amma da wariki mushiran ilayhi sallallahu alaihi wasallam yana ishara zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi Allah ya halatta mishi aurayya mata da yawa yayi aure mata daya har 11 guda biyu suka mutu ya saura guda tara ya zanna tare da su hayyabar duniya matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma wannan abu khasun bihi an kebe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aure tara shi kadai wa karkala sallallahu alaihi wasallam hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada yace tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umama cewa ku yi aure sa'annan ku yayyafa ku ayyafa kai ba ku yayyafa ku yayyafi shine ruwa ya juya ku yi aure ku ayyafa fa inni mubahin bikumul umama ranar tashin alkiyama ni annabi Muhammad zan yi alfahari da yawan ku inji annabi Muhammad don haka wanda duka je aure da wannan niyya don yi aiku da yawa to annabi zai alfahari da shi da abin da ya haifa ranar tashin kiyama don haka sayyidina Umar yana cewa wani lokaci nakan auri mace ba don tana mai sha'awa ba nakan sadu da iyalina ba don sha'awa ba kawai domin in samu yara wanda annabi zai alfahari da su ranar tashin kiyama wala ha abi tabattuli annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana kada a yi sa'i kusan sai ayi shi ne mutum ya yanke aihuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haka wannan imma ba namiji ko mace sai dai idan ya zama dubura kusuwa ma mata wadanda bincike da tajruba ya tabbatar da cewa wannan ba za ta iya aihuwa ba in ta samu ciki zai kai halakar ita rayuwarta to lokacin shari'a zai ba da dama a dakatar da aihuwa saboda me saboda yana yiwuwa ta samu ciki amma ba garanti yaro ta aifu amma yana yiwuwa ita kuma ta halaka kaga da aibi babu gare ta abinta a duniya kun gane wannan magana amma ba haka ba at-tabattul shine ayi mana miji sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana lugai ba nan tabattul shine mutum ya yanke abu ka gane ko to yanke aihuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan a cikin addini ma amma fihi min al-kam'i ash-shahawati tare da cewa daga cikin falalan aure akwai kuma samun tunkuɗin sha'awa wa gaddul basari akwai samun rumsa idanu ga barin kallon matan da ba naka ba allazaini nabbaha alaihima sallallahu alaihi wasallam wa'annan nauyi guda biyu wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya falkar da al'umma a kansu a cikin hadisin da ya fada shine bi kaulihi man kana za taulin wanda ya kasance yana da wadata wata ruwaya da yafi inganci a wurin shari'a sahihaini su ko sun ce annabi ya ce minista ta abin kumul ba'ata ne wanda ke da iko da ke da karfi akwai dukiya akwai mazakuta falliyata zawwaj ne shi a wuri amma wannan ruwaya kan kana ba taule wanda ya kasance ma'abucin wadata ne falliyata zawwaj a wuri fa innahu agaddun lil basari yin aure ya fi samun dama ga mutum ya kame idon shi gaban wayansu mata da za wa asalu lil farji shine kuma sababin kare farjin mutum baya zuwa ya fada cikin halaka hatta lam yarahu ulama ko mimma yakda'u fi zuhri saboda haka malamai suna ganin aure bai zamo abinda za a aibata azzahidu shine mutumin mai gudun duniya abinda ake kira zuhudu kenan mutumin da duk wani abin jin daɗi na duniya ba mai shi shi dai abinda ya zama mai dole a rayuwa wannan kawai yake kamawa
to su malamai sun ga aure ba shi cikin abin zarge domin aure akwai shawara ce mun lura ko mai gudun duniya kuma yayi aure sai sa muke gore yana gudun duniya to malamai ba sa ganin aure yana karo da gudun duniya saboda alherin da ke ciki kada sahalu ibn abdullahi imam sahalu ibn abdullahi yace kada ku dibla ila sayyidil mursalin hakika an sa son mata zuwa ga zuciyar nan na shugaban annabawa shine annabi muhammad fa kaifa yuzhadu fihinna to takaka ko mutun zai ce wai zai yi zuhudu ya kuma ce zai fita iskar su alhalin annabi muhammad ya fi kowa gudun duniya kuma an sa son aure a cikin zuciyar shi sai yasa yin aure bai karo da cewa kai ba mai gudun duniya bane kun gane abin nufi shi ne abin da yake nufi a cikin wannan aya وكان حببنا الى سيد المرسلين فكيف يزهد فيهن ولاه لابن عيينه ان كربو irin wannan magana ma daga ibn uyayna wa kad kan zuhad sahabati radiyallahu anhum kasiri zawjati hakika manyan mutanen sahabban annabi muhammad wanda yake su ne suka fi kowa gudun duniya sun kasance kuma sun fi kowa yawan mata wasarari sun fi kowa kuma kuyangi wanda suke amfani da su kasirin nika masu yawan saduwa da mata ne an nikahu adanga ba na kullu aure ba na saduwa da mata ne mun lura ko to saboda kana da mata kuma ka kullu aure ai wannan magana bai karo wa waki fi zalika an ali an karbo wannan labari daga sayyidina ali radiyallahu ta'ala anhu wa hasan da kuma hasan dan shi وابن عمر بن عبد الله بن عمر وغيرهم غير شيئين ده وين سما ا cikin manyan sahabbai Abu Bakar dan ba dangane da amfanin yawan aure shi sayyidina Ali bai taba zama bayan Fatima bai da mata fiye da uku ba kullun sun kai fudu bayan da Fatima ta bar duniya da yayin aure kullun matan shi sun kai fudu in ba wata an kawo wata shi ko Imam Hassan malumin tarihi sun ce yayi aure mata banda kuyangi mata ya hadda ne biyu eh kore shi yasa jikokin manzon Allah da suka yadu duniya 95% cikin jikokin Hassan ne shi sayyidina Hassan ba dan sayyidina Ali yayi aure da ya biyu uku har su da biyu wayannan sun zanna suka ayyafa wani abu ya zo a sallame su a kawo sababbi wani abu ya zo shi ne aka ce ya taɓa sake wata ƙauyen Allah ya doki kuma ya sallame su yana musu mutu'a da babban alheri da aka kai mata kayan mutuwan sai ta ce wai a koma mai da kayan shi ya hana ta abinda take kwadon samu da ta zace za ta zafna ne na iyayen annabi muhammad saboda so da kauna ko lahira ta samu ceto amma yau abin da ya fidda ita gidan wata alama ne da ke gwada mai ba ta ga dalin kai ne shi ya sa ta fita cikin gidan iyayen annabi muhammad sai da wannan magana ya shiga kunne shi aka ce sai ya yi ta hawaye ya ce inda akwai daman dawowa da matan ka wallahi da na dawo ya yi kokarin nuna mata ba rashin dalin kai ba wata tabi'a ne da shi ya sa mu zuciyar shi cewa na neman yada zuran gidan annabi muhammad domin yana da labarin dan uwan shi husaini ba zai rayu da yawa ba zai mutu za a kashe shi ai a karbala suna da labarin tun manzon Allah da dare sun san wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tara yana zama ya kashe duka matan shi musulma ta ce lafiya sai yi nuna mata ne ce gaga kin ga danan ga wallahi wata rana za a kashe shi a wani gari sunan garin kalbara yana wuce cikin nan sai hadisi to mun rubuta garai ya ce malaika jibril ya gaya mini ya ce abin da yasa ni hawaye kenan har ya dibo mini ka san wurin ma da jini sai ina Hussein ya hannu a kin gan su ka su sai sa shi ya san dan uwan nashi halin da za a je a kasance in kuwa shi ba ya samu daman hayyafa da yawa kwarewa mai kake gani zai zo shikenan za su zo su kare kun gane ko saboda shi jikokin manzon Allah da suka wanzu a duniya da yawan su cikin ayyan sayyidina Hassan ne su ne sharifai da suka yadu a duniya kuma ba za su kare ba har tashi kiyama
kar ka ce wai annabi ya mutu shekara 2000 da wani ya fito wani gari ya ce wai jika annabi Muhammadu in ka fari wannan ya gura kai baka san abin da kake yi ba ba manzo Allah ya ce Imam Mahdi zai bayyana karshen zamani ba jikan wane ne annabi ya ce jikan wa jikan shi annabi Muhammadu sai sa don ka ce wai don shekara 2000 yanzu ma bai yi ba wani ce shi jikan annabi ne yanzu to Imam Mahdi ba zai zo ba kenan ko ba kanan ba shi ne ai sun yanke ko ba su yanke ba manzo Allah ne ya ce Imam Mahdi zai bayyana a cikin jikokin shi ya ce sunana kamar sunan shi sunan babana kamar sunan baban shi inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaban al'umma a wannan zamani zai zama halifan musulmi a zamanin da zai tashi ya yi dawa lokacin annabi Isa zai sauko su ne za su yaƙi yahudu da nasara sa'annan su kashe masihu dajjal annabi Isa karshe zai yi aure sa'annan ya mutu a madina a bisa shi tsakanin annabi da sayyidina abubakar radiyallahu ta'ala hadisan bayyanar imam mahdi hadisai sun fi 300 ingantattu da suka yi bayani cewa imam mahdi zai bayyana karshen duniya kuma jikan annabi muhammad ne sallallahu alaihi wasallam in ka ce sun kare domin 1000 years to shi kenan ai magana ta kare ko ba to su mutanen mutawakkilin nan su suna da sarsara su dai a gani su yanzu an haife shi amma yana wani wuri ya boye yana cikin gaibubatul kubra suna da abin da suke kira gaibubatul kubra da gaibubatul sugra wai shi ne limami na 12 da yan imamu askar kenan a fade su amma tarihi ya nuna imamu askar bai haifu ba mun gane ko to wannan su kuma dai aqidar su kenan su ne su ake kira shi'a isna a shari'a akwai ma wanda yake zama wani wuri akan labarin wayansu mutane wai an ce ramin da ya shiga kenan bayan an haife shi kullum yana zama wurin yana allahumma ajil farjahu ya zo da doki ya mai ado ya gyara ya ajiye wai in ya fito ga dokin da zai hau har ya shufa ya mutu jin shi kuma ya zo kama wannan aiki shi ma ya shufa ya mutu jin shi ya zo ya kama wannan aiki alhaji har annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa imamu mahdi ya bayyana kuma ya faɗi cewa alhasaniyin ne bai ce husainiyin ba ne ai mun gane ko imamu mahdi zai bayyana ne cikin jikokin hasan shi dai su suna da tawili wai cikin ayan sayyidina cikin jikokin sayyidina husaini an samu wani hasan shi yasa wannan hasan shi ne jikan ne shi ne imamu hasan al'askari ka lura ko to shi cikin jikokin sayyidina husaini ne mun gane ko to haka dai su suke yi magana irin nasu lakin sayyidina hasan ya yi aure ya fi 200 saboda amfanin da ke cikin aure lura da irin wannan ba zallan sha'awa ba abdullahi ibn umar kuwa na ga ku ya fi kowa da koyi da annabi muhammad ya fi kowa gudun duniya amma shi ma bai taba zama da mata kasa da gudu ba wa kad kariha ghayru wahid an yalqa allah asban musaira ko je da ba da yawa daga cikin magabata sun ki so hadu da allah suna gauraye daga cikin su sahabin annabi muhammad abdullahi ibn mas'ud matan shi ta mutu aka dawo kabari da marance yayin mata ya wai eh kore bayan ya riga ya gama sufa ana ta mamaki haba bai bar ma a irin kwana uku yace annabi mutu gobe fa kun sun gamu da allah ina gauro mata da ya gare ma'azu ibn jabal yana da mata biyu annoba ya tashi ciwon kwalara yana kashe mutane ya kama su duka da shi da matan duka mata bin duka suka mutu shi ma yana kwance bai da lafiya yana don Allah ku min a wani na gama ku da Allah ban zo in gamu da Allah ina gamu sai sa haduwa da Allah a gawarantaka akwai mushkila Allah da Allah a gawaro akwai mushkila don haka kowa ya tashi ya kokari ya gamu yanzu ba da zai shiga cikin munakasha amma muna lokaci kamar minti goma da zamu bi mura mu to fa in kila idan mun ce haure na da wannan falala kai ka yakunu nikahu wa kasuratihi min al fadaili wa hadha yahya ibn zakariya alayhi salam kad asfa Allah ta'ala alayhi annahu kana basura idan mun ce haure na da irin wannan falala da irin wannan daraja da irin wannan masayi to yaya za mu yi da labarin annabi yaya alayhi salatu wa salam Allah madaukake sarki ya yi mishi kirari ya kuma faɗa cewa annabi yaya kana hasuran mutum ne wanda aka yi mishi katanga da barin sha'awar mata to fa kaifa yusni Allah alayhi bil ajzi amma ta'udduhu fadila wato wayansu malamai sun fassara asuran cewa mutum ne wanda bai iya saduwa da mata
malam naso ibadar di bawah dan kalimat begini. Identa wanda.